Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. Sarki na da kai zan fara jalla Ubangiji. A arewa. Dukkan tsanani rabu kai ne ke mana agaji. A arewa. Ya rabu ka agaza domin yau ba mu da warkaji. A arewa. Damkar tinkiya fargaba yau ta cika zuciyar 'yan arewa. Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. Ganin ka salatuka a gurin Sasidu Muhammadu. A arewa. A sako har ahali na gidansa ɗaha mujahidu. A arewa. Har ma da sahabu wanda sun taimako gun Amadu. A arewa. Bangon jingina a gare mu Rasulullahi ga tankanawa. Bayan na ƙara duban salati gunsa Rasulina. A arewa. Yan wasu bai cika yau ne niyyar zan bayyana. A arewa. Sakon zuciya zana furta zan yi magana. A arewa. Waka zana yau domin jawo mana hankalin 'yan arewa. Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. Yau a arewa ne kisan kai ya zama ba wuya. A arewa. Satar ɗan adam ba wuya ta makar wata tinkiya. A arewa. Ba mu da agaji sai na Allah sarki shi ɗaya. A arewa. Babu batun tsaro a ƙasa ta ballanta na anan mu arewa. Komai yayi wuya babu sauƙi gun talakan ƙasa. A arewa. Yunwa ga matsi ga talauci ga mugun kisa. A arewa. Babu zumi ga mu ko dabara mun kai ƙasa. A arewa. Tafi ka taimake mu ka kawo mai mana tallafi a arewa. Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. An shiga ƙauyuka an kashe mu ba wani tallafi. A arewa. Mun shiga yanayi mun yi kuka mun rasa tallafi. A arewa. Babu ɗayan da zai kai moshin ko yayi korafi. A arewa. Allah ɗai gwani mun duwa kai mana tallafi a arewa. Mun yi kira ga ku manyan muna nan a arewaci. A arewa. Ba ku da damuwa ba ku kunci ba ku da firgici. A arewa. Ko ku sani akwai ranar fada za a yi firgici. A arewa. Ranar shan wuya babun ci tare da yin fushi ba gujewa. Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. Duk da jini da ma kidnapping ya dame mu. A arewa. Ga mugun kisa ba dalili wayo kan mu. A arewa. Kai muka dogaro jalla sarki ga kukan mu. A arewa. Kai mana agaji ba ɗayansu da zai iya tallafi yan arewa. In har sun kaci sai su mai shi mu ta makarkare. A arewa. Mu muka yau rana a gare su ko su kai dare. A arewa. Tsadar rayuwa babu sauki komai sun tare. A arewa. Yanzu kwa mun kula mun gano ba sa tausayin talakawa. Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. So mi magana 'yan arewa mu har haɗa kanmu mu. A arewa. Zauna lafiya addu'a'i za mu rungumu. A arewa. Ba mu da kwanciyar hankali yau mu dai mun gamu. A arewa. Tashin hankali mu a kullum ya dame mu yau a arewa. Ga mu da shugaba a arewa sun fi guda ɗari. A arewa. Amma kuma ba karo mai yasa ne ba ma nazari. A arewa. Yaro nasu ne tsintsiya ba ta sharan kari. A arewa. Ba sa nazari zuciyarsu ba ba ta da tausayin talakawa. Kama a yau cikin wani hali 'yan Najeriya a arewa. Wayya za mu yi talakawa mun shiga damuwa. A arewa. Kullum gaba 'yan arewa ba mu da walawa. A arewa. Babu ruwansu su da abin da yake yin faruwa. A arewa. Kullum kwa suna gani da idan su abin da ka faruwa a arewa.
mu har haɗa kawuna a arewa, mu zamanto tsintsiya maɗauri ɗai ikiwani na a arewa, domin kuwa gashi yau kukan zuci zan bayyana a arewa, tashin hankali da ake yi ya dame mu yan arewa. kama a yau cikin wani hali yan Najeriya a arewa. Kama a yau cikin wani hali yan Najeriya a arewa, Kamu da shugaban na arewa sun fi guda ɗari a arewa, amma kuma ba tsaro yan uwana sai mu yi nazari a arewa, sun zama taron tsintsiya wacce ba sharar gari a arewa. ba sa nazari zuciyoyin su ba tausayin yan arewa Kama a yau cikin wani hali yan Najeriya a arewa, to shin ya zami yan arewa mun shiga damuwa a arewa, kullum fa a fargaba ta haɗe gami fa da dimuwa a arewa, toshe kunnuwansu da duka abin da ka faruwa a arewa, gashi suna gani kullum sai an kai yan arewa kushewa amma fa ku zam sani Allahu yana a madakata a arewa, komai idan ka yi kallon ka yake yi babata a arewa, kairi ko kwashairi wanda cikin suka aikata a arewa, babu zimi da bara don wata rana iyan zaka yi wucewa kama a yau cikin wani hali yan Najeriya a arewa, kai da kake kisan ka sani Allahu fa ya sani a arewa, kowa kan kashe ka sani sunan safa mumini a arewa, kai kuwa ga kanan duniya ta yi ma daurin zani a arewa, tunda ya kama ce a jahannama za ka dawwama ba gujewa a dinga fa nazari mutuwa in ta zo ba jira a arewa, in dai ka kashe kai matan za ka ku tattara a arewa, domin mutuwa in ta zo ba a yi maka jinkira a arewa, dole ka jefa can ajali in ya zo ba wuya a macewa kama a yau cikin wani hali yan Najeriya a arewa, kowanne shugaba na gani ana ta kashe mu dai a arewa, ba mu da mai kula manyan mu suna ji aikwa dai a arewa, an ba su kuɗi da babu ruwansa ai ta kashe mu dai a arewa, gwamnati ta sani sun su wane ne nan ke kashe yan arewa da wata tambaya shin ina kuke samun kuɗi a arewa, ina fa suke samun makamai ga wata nai daɗi a arewa, wannan tana abinci da kullum sai kun yo siɗi a arewa, a tsaya a yi nazari aljanu ne ko ko mutum suke ta kashewa kama a yau cikin wani hali yan Najeriya a arewa, ga tsadar rayuwa wacce ta jefa ma a ɗimuwa a arewa, wanda kullum tallaka shi ne nan ke faman wuya a arewa, wanta sarrafi sun zamanto tarkon ɗimuwa a arewa, kawaye gari tunanin ka me za ka je baka kaiwa gashi a yau kaji an ɗauke mutum san ba wuya a arewa, ko suna ta can a Abuja ana yi musu jiniya a arewa, babu ruwan su kaga a sace wancan ba wuya a arewa, Allah rabbana kara kawo ɗauki wanga yankin arewa kama a yau cikin wani hali yan Najeriya a arewa, to mu ma lallai da namu laifin yan uwa a arewa, hasada kyashi da bakin ciki duk muna yi da yawa a arewa, mun fi son kullum a ce mu kaɗai ne za mu yi karuwa a arewa, ba ma san dan uwan mu musulmi ya samu dan abin sa ya kaiwa mu koma ga rabbana shine nan zai mana agaji a arewa, albarkacin Muhammadu dan gata ga ubangiji a arewa, kuma mun rike addu'a dare da rana samka da murgaji a arewa, za mu ga lamari daga sarkin nan da ya
ya tabbata ba gushewa. Dama a yau cikin wani hali yan Najeriya a arewa. Ta'aziyya za na fara gurin su mutan Maiduguri. A arewa. Yaya aka ji da wannan hali yan Maiduguri? A arewa. Yaya haƙuri da wannan masifu yan Maiduguri? A arewa. Gadai gari ne na malamai shi can Maiduguri. A arewa. Ta'aziyya za na yo a gurin ku mutanen Katsina. A arewa. Yaya aka ji da wannan yanayi ɗan Katsina? A arewa. Yaya haƙuri da wannan masifu mutanen Katsina? A arewa. Babban gari jihar shugaban ƙasa ce Katsina. A arewa. Ta'aziyya za na yo a gurin ku mutanen Zamfara. A arewa. Yaya aka ji da wannan hali ku 'yan Zamfara? A arewa. Yaya haƙuri da wannan masifu ku 'yan Zamfara? A arewa. Jiha ce mai duban arziki a cikin tafa Zamfara. A arewa. Jama'a na da maturu Yobe kenan ne muku sallama. A arewa. Yaya aka ji da wannan hali ne muku sallama. A arewa. Yaya haƙuri da wannan masifu kai an sha wuya. A arewa. Yobe su ma yanki na cikin Najeriya. A arewa. Ta'aziyya kun ku duka musulmai 'yan Najeriya. A arewa. Yaya muka ji da wannan hali cikin Najeriya. A arewa. Yaya muka ji da kwana da tashi cikin duniya. A arewa. Kullum kwana da tashi muke yi cikin fadimuwa. A arewa. Ya rabbin na ta roƙo kai ne nan mai abuwa. A arewa. Ka tsare mu da dukkanin fagazawa ya mai badawa. A arewa. Sanne nan zan tsaya a cikin waƙan nan 'yan uwa. A arewa. Ya farfata wasari me yin begen nan 'yan uwa. A arewa. Rayyana Ayuba tare da shi muka yi tafa 'yan uwa. A arewa. Idris Ashir yana a cikin mukunji 'yan uwa. A arewa. Zahra ku ta Kano a cikin ita ma a yi ta zuwa. A arewa. Rabbu ka agaza ka tsare mana dukkan sharmu 'yan arewa.